Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a gidan TV mu mai albarka na BETARA Vision. A yau ne Alhaji Ibrhim Dapchi ya gudanar da walimar godiya ga Allah da kuma nuna farin cikin shiga Right Honorable Muktari BETARA Aliyu na ɗaukan nauyinsa zuwa gari mai tsarki, kuma cikin yardan Allah sun je sun dawo cikin koshin lafiya. تجاوز ربي عن ذنبي ونفذ ربنا كربي حناني فيك يا بيو بلاد العلم والدعوة وقلبي دائما يهوى بلاد العلم والدعوة. shi zuwa hajji gidajen yawan ubangiji kowa kuma da irin lokacinsa da kuma yadda zai kasance. Duk yadda mutum yake dole ne wazin da malamai nan guda biyu suka yi a nan dole za ka tafi da wani abu a jikinka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya samu kanshi a wannan wajen muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Jama'a assalamu alaikum. To masu kallo, ku ci gaba da bibiyar mu a TikTok, Facebook, Instagram, Twitter @BETARA Vision. Zainab Umar.